sakatare kana ji na wannan kayan har yanzu ba kawo ko dan Allah ya gaggawa kawo su saboda ana akwai muhimman abubuwa a kansu kaji to shi ke sai an kawo nan na jira ba na gode jadau ta wannan zo nan zo I sing down in the club, me a shut down. Bottle of is me a pump now. Fine girls, all you bend down. One up your waist, make you touch down. Oh yeah, baby, you cool temper. She know this song is a bang. Jadau, na ji an ce jami'ar zot ya fito, a naka me ka samu? Baba monitor ma bai ci ba. To ina ruwan da monitor nan ku naka nake tambaya. Baba Amina da ci jarabawar nan na scholarship ta ba ta ci ba. Subhanallah, to kai fa. Baba Aliyu ma mai zuwa na daya ajin mu shi ma bai ci ba. To iko Allah, to kai fa. Baba Musa mai muna Islamic lesson shi ma bai ci ba. Kai ki ba kace? Bai ci ba. To ni taka nake so ka faɗa min naka me kace a taka? Baba to ni aljani ne. Wannan duk sun fi kokari ma a ajin mu gaba ɗaya sun fadi sai ni kake mun magana. Lallai uyan ka yasa yanka faɗa min taka. Ni taka nake so. Ni taka nake so. Taka faɗa min taka. 32 na ci. 32. 32.